ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة نطت نطة وقعت ضحكت منها القطة. ألف أرنب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي والصلاة والسلام على رسول الله. yan uwa masu kallon mu barkanmu da sake kasantuwa a cikin wannan shirin namu na koyar da larabci tun daga tushe. A ci gaba da darasin mu yau zamu fara da abubuwan da ake cewa al-asma'ul ishara, sunaye da ake amfani da su wajen yin nuni, kamar zaka ce wannan, wancan, wa'ancan da dai sauransu. To a larabci idan zaka ce wannan, idan abin namiji ne ana amfani da hadha, idan kuma mace ce zaka yi amfani da hadhihi. Idan ya zama da cewa su biyu ne za a ce hadani idan maza ne, idan kuma mata ne sai mu ce musu hatani. Idan kuma jam'i ne, ma'ana daga uku zuwa sama, sai mu amfani da ha'ula'i ga maza ga kuma mata. Misali, a misalce in zan ce kamar in ce wannan abokina ne, sai in ce hadha sadiqi, tunda dama mun san kalmar sadiq tana nufin aboki. In nace sadiqi abokina, to hadha sadiqi, wannan abokina ne. Sai da mana cewa mace ce sadiqa kenan, sadiqati, kaga sai in ce hazi sadiqati, wannan kawata ce. Tunda an ce hazi ita ce ake amfani da ita ga abin da ga mace. Idan kuma su biyu ne sai mu ce hadhani in maza ne, kamar in ce hadhani sadiqani, wayannan abokanai ne guda biyu. Ko kuma kamar hadhani rajulani, wayannan maza ne guda biyu. Ko kuma hadhani waladani, wannan yara ne guda biyu. Idan kuma mata ne sai amfani da hatani, kamar in ce hatani sadiqatani, wayannan abokanai ne guda biyu amma mata, kawaye kenan. Sai na ce idan kuma jam'i ne za a yi amfani da ha'ula'i. Misali, kamar zan ce waɗannan abokanai na ne, sai in ce ha'ula'i asdiqai, tunda sadiq jam'inta shine asdiqa, sai in ce ha'ula'i asdiqai, wa'annan abokanai na ne, maza kenan. Idan kuma mata ne shi ma aka zance ha'ula'i sadiqati, wa'annan kawaye na ne mata. To sai da mana cewa abin da nake so na yi nuni a nesa yake, kaga za mu ce wancan kenan. To in za a ce wancan a larabci ana amfani da zalika ga wanda yake namiji mufrad, ma'ana guda ɗaya. Idan kuma mace ce sai mu amfani da tilka. In jam'i ne sai mu amfani da ula'ika, shine waɗancan kenan. Misali, kamar zan ce wancan abokina ne, sai in ce zalika sadiqi, wancan abokina ne. Idan kuma mace ce sai in ce tulka sadiqati, waccan ƙawata ce. Idan jam'i ne sai in ce ula'ika asdiqai, wa'ancan abokanai na ne. Su haka ake amfani da asma'ul ishara a larabci. Fatan mun fahimta. Yanzu za mu tafi gaba ta gaba, ita ce ad-dama'ir. An ce ad-dama'ir shine wakilan suna, sunayen da ake amfani da su a maimakon suna, kamar zan ce ni, ke, ita, su da dai sauransu. To a larabci idan zan ce ni, ana amfani da kalma ta ana, shine ni, ana. Kamar zan ce ni ɗalibi ne, sai in ce ana ɗalibun, ni ɗalibi ne. Kamar zan ce ni musulmi ne, sai in ce ana muslimun, ni musulmi ne. Sai da mana cewa ina so in ce mu musulmai ne, jam'i kenan, to sun yi amfani da kalma ta nahnu, shine mu. Ana ni, nahnu mu. Kamar zan ce mu musulmai ne, sai in ce nahnu muslimun, nahnu muslimun, mu musulmai ne. Kamar zan ce mu ɗalibai ne, sai in ce nahnu tullabun, nahnu tullabun, mu ɗalibai ne. Idan kuma ina so in ce kai, ma'ana wanda nake magana da shi, zan ce kai, sai mu amfani da kalma ta anta. Anta shine kai. In mace ce sai mu ce mata anti, ke. Misali, zan ce kai musulmi ne, sai in ce anta ɗalibu, anta muslimin, kai musulmi ne. Idan kuma zan ce alal misali kai ɗalibi ne, sai in ce anta ɗalibun, anta ɗalibun, kai ɗalibi ne. In mace ce sai in ce anti muslimatun, anti muslimatun, ke musulma ce. Nan ce ke ɗaliba ce, sai in ce anti ɗalibatun, anti ɗalibatun, ke ɗaliba ce. To sai da mana cewa su biyu ne,
idan mutum biyu ne wanda kake magana da su zaka ce ku biyu abu kaza ne ku, to sai mu amfani da antuma ga mace ga kuma maza. Kamar misali zan ce ku musulmai ne, sai in ce antuma muslimani, antuma muslimani, ku musulmai ne, ku biyu kenan. Mata ne ma sai in ce antuma muslimatani, ku musulmai ne, guda biyu mata kenan. To idan ya zama cewa jam'in daga uku ne zuwa sama na wanda nake magana da su, in zan ce ku sai in ce antum, maza ne kenan, antum. Kamar zan ce ku ɗalibai ne sai in ce antum tullabun, ku ɗalibai ne, antum tullabun, ku ɗalibai ne. Idan ya zama cewa mata ne sai in ce antunna, antunna shine ku kenan mata. Kamar zan ce ku ɗalibai ne mata kenan sai in ce antunna ɗalibat, antunna ɗalibat, ku ɗalibai ne mata kenan. Antunna muslimatin, ku musulmai ne mata kenan. To sai ya zama na cewa wanda nake so in faɗi wakilin sunansa, wakilin suna ne na wanda baya nan, kamar zan ce shi ko ita, to ana amfani da ita kuma huwa. Huwa shine yake nufin shi. Kamar zan ce shi ɗalibi ne sai in ce huwa ɗalibun, huwa ɗalibun, shi ɗalibi ne. Huwa muslimun, shi musulmi ne. Idan kuma mace ce sai in ce mata hiya, hiya ɗalibatun, ita ɗaliba ce. Hiya muslimatun, ita musulma ce. To idan su biyu ne fa, zan ce su biyu, kamar zan ce su biyu musulmai ne sai in ce huma, huma. Almisali sai in ce huma ɗalibatan, huma ɗalibatan in mata ne kenan, su biyu ɗalibai ne guda biyu. In maza ne shi ma kan ce huma ɗalibani, su ɗalibai ne guda biyu. To ya zama na cewa jam'i ne fa, zan ce su. In maza ne sai in ce musu hum, hum shine su. Kamar zan ce su ɗalibai ne sai in ce hum tullabun, hum tullabun, su ɗalibai ne. In ya zama na cewa mata ne sai in ce hunna, hunna ɗalibat, su ɗalibai ne. Hunna muslimat, su musulmai ne. To wayannan su ne addama'ir na larabci, ma'ana wakilan suna da ake amfani da su a maimakon suna. Idan kana so ka iya suka gwanance a cikinsu shine da mana cewa kana ɗauka kana ba da misali. Misalin ba zai ma wahala ba in dai ya zama cewa za ka ringa ƙoƙartawa kana bayarwa. In ka ɗauko kalma kaza ka santa sai ka ɗauko ɗaya daga cikin dama'ir ɗin sai ka ba da misali, kamar yadda muka ba da misali da dai sauransu. To a nan za mu tsaya a wannan halka tamu, sai Allah ya kai mu nan gaba a halkan mu ta gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.